Bismillahirrahmanirrahim. Akwai wani bidiyo clip da na gana yawo na wata baiwa Allah da take da yaro mara lafiya mai ciwon zuciya. Gaskiya ne, na ganta, kuma muna sane da ita. Abin da nake son ta sani ba ita kaɗai ba ce. Ina da irinsu a Kano sun kai su 200. Kuma in za ta tuna, na tura ta asibitin Nasarawa. Ina da likitan zuciya Professor Hadiza da na sake tara min duk irinsu ake kula da su. Burinmu da abin da gwamnatin jihar Kano take shiryawa shine za mu kawo likitoci da suka zo masu aikin zuciya, wanda aikin zuciya nan ba a yin sa a ƙasar nan, dole sai an fita waje. Mun samu likitocin da za mu yi aikin nan da su, mun rubuta musu, su muke jira za su zo Kano. Allah da za su yi wannan aikin. Kamar yadda na faɗa, ba ita kaɗai ba ce. Muna da su sun kai su 200. Za su zo mu ɗebi wanda za a iya yi a lokacin, sannan haka za a dinga ɗiba hankali har sai mun ƙarar da su insha Allah. Wannan shine tsarin da muke ciki. Kuma tana maganar oxygen. A nan zan mata alƙawari cewa ta zo asibitin Nasarawa kamar yadda na haɗa ta da wannan Farfesa Hadizan. Zan dinga ba ta oxygen kyauta insha Allah, daga har mu samu dama da za a yi wa yaronta aiki. Wannan takaice shine abin da zan iya faɗa game da ita da dukkanin wani mai ciwon zuciya ma wanda ke buƙatar aiki a jihar Kano. Insha Allah mai girma gwamna yana sanar da su, kuma mai girma gwamna yana nan ya shirya. In Allah ya yarda, ko daga wani lokaci daga yanzu Allah da za ku ji sanarwa a rediyo cewa al'umma wanda duk yake da akan list ɗinmu da wanda baya ma cikin list ɗinmu da wanda ba san da shi ba, su fito su zo a tantance su, a zaɓi wanda za a yi wa aiki a karon farko, karo na biyu, karo na uku insha Allah a jihar Kano. Na gode, assalamu alaikum.